Kamar yadda kuke gani, wannan wasu sabbin halittu ne da suka sauka a garin Katsina da kuma garin Bauchi, yanda suke sauka amma kuma da akwai kyakkyawar shaidar babu wani illatarwa da suke yi wa ɗan adam. AD Multimedia, ku subscribe kana fada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. AD Multimedia Nigeria Limited. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin da gaske ne akwai waɗansu halitta masu suna aliens wanda suke rayuwa a duniyar wata sun shigo wannan duniya tamu? Domin tabbatar da cewa wannan bidiyon gaskiya nake faɗa, ka tsaya kalli wannan bidiyon tun da farko a ƙarshe ka gane me yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muka ga saukan wani jinsin aliens da ya taho daga duniyar Mars ya faɗo a nan cikin jihar Katsina. Daga ƙetaren Ringiros, hanyar da za ta kai ka dutsen safe. La haula wala quwwata. Gashi nan ne ba shi ga gari, bar kallon shi. Bar kallon shi da Allah, ku zo mu shiga gidan man nan. Ku zo mu shige wannan gidan. Ka gani ko ya gamu? Ya gamu. Da Allah ku zo mu shiga gidan man nan, haba da Allah. Ya tai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka taimaki an jihar Katsina. Wa'annan aljannu shigowa kawai suke, yanzu wannan na uku kenan maka gani. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. yanzu nan baka gan shi daga nan ƙetaren Ringiros, ku dibe shi ku gani. La haula wala quwwata, ko me yake kallo? Da Allah ku zo mu take ya kama mu, da Allah ku bari. La haula wala inna lillahi cikin gari, ya shiga cikin gari, ya shiga cikin gari. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu mu sama muku ingantattun labaran da suke faruwa a duniya. To a daidai wannan lokaci za mu sa muku wani cikakken bidiyo da ake yin kashedi ga masu zuwa kallon wannan halittu. Jama'a, kamar dai yadda ku sani cewa ana zuwa kallon wato wayannan halittu alien da suka zo jihar Katsina, to dan Allah muna jama'a gargadi cewa dan Allah kuma zuwa da kananan yara, saboda mu ai mu wannan, saboda yara suna rigita, zaka ji an zo da abin hirgita cikin gari, kuma alhali su wani abuwa ba wai cutar da mutane suka zo yi ba, magana gaskiya ba haka bane ba. Allah kuma zuwa da kananan yara, in ka san cewa zaka zo ka zo kai kadai, kai idan kai ne babba ba za ka ji tsoro ba ko wani abu. Sai AD Multimedia, ku subscribe kana fada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. AD Multimedia Nigeria Limited. Maganar da ake yi ta mutanen nan ta tabbata, sun sauka Katsina Bauchi wadda jirgin ya lalace a cikin ƙasarmu ta Najeriya.